sai ka dai wato in kana duba nasosi na shari'a sai ka dai babu hutu irin mutum ya ba Allah ya ba annabi. Yawwa babu hutu shine hakikanin hutu, bin Allah bin annabi, ka bi manzan Allah, ka rike addini, ka yi aikin annabi, a nan hutu yake. Amma duk wani abu ba wannan ba, ko duniyar aka baka sai ga wallahi babu hutu a ciki. Saboda in ka duba sai karshen sa karewa zai, karshe dai ba inda zai zama tabbata in ba lahira ba. Yawwa lahira, kuma in ka je lahira din nan ba abin da zai cice ka in ba aikin ka ba. To me kamata ka yi? Kai aikin alkhairi, ka ba Allah, ka ba annabi. Yawwa ya dace mu ji tsoron Allah, ji tsoron Allah. Kullum gashi nan ana ta karanta mana alqur'ani, muna ta jin alqur'ani, muna ta jin sunnar annabi, muna ta jin maganganun malamai, amma kaga zuciyarmu uwa kullum zuciya ta kan garewa take. To ya dace mu kula, mu kula. Yawwa yadda za ga kullum yau wannan ya mutu, gobe wannan ya mutu, kai ma ba ko abin kuma zai komo kanka ba, kowa ya nan gaba shi za a ɗauka ya tafi lahiran nan ba. Yawwa kuma ka je lahiran nan ba abin da zai amfane ka in ba Allah ba. Gaskiyarka da ubangiji, gaskiyarka da manzon Allah shine abin da zai amfane ka. Yawwa shi yasa wanda ya gane za ga masu hankali watsi suke da duniya. Yawwa kaga shehu nan radiyallahu ta'ala anhu yana gaya mana, ya ce duk abin da na kalla sai in tafakkuri a ƙarshensa, in na gano ƙarshensa sai in ga na tsani wannan abin, sai in ga baya gabana. Ice duk abin da na duba to ƙarshensa nake hangowa, sai in ga ƙarshensa babu ne, ice sai in watsi da shi. Ya ce shi yasa zuciyar nan ta wada abu bai taɓa shiga ya kwanta a ciki ba in ba Allah ba. To kuma haka yake, duk abin da ka duba sai ga ƙarya ne, hayaniya ne. Ita duniyar in ka duba da mulkin, da dukiyar, da sarautar, da kudin, da alatin duniyar in ka duba duk sai ka ga duk ƙarya ne, zai wuce. kuma alhayatu dunya illa la'ibun wa lahaw. Yawwa la aisha illa aishul akhirah, babu wata rayuwa in ba rayuwar lahira ba, in ji annabi.